Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh yan uwa masu kallon mu da sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon bidiyo namu inda zamu je kai tsaye zamu nuna muku ko kuma zamu kawo muku wata sabuwar hanya na samun followers akan Instagram a cikin sauki. Kamar yadda muka sani dai akwai hanyoyi da dama na mallakan followers a Instagram da sauran kafafen sada zumunta. So amma yawanci irin wannan cheat din ma'ana siyan followers abu ne wanda kan iya zama irin kalubale zuwa ga account ɗinku. Me kalubale shine akwai lokacin da ake samu wannan followers da ka siya su sauka, ma'ana ya zama kai losing ɗinsu bayan kuma ka zare mazan kuɗi ka siya. To sabida haka muka ce za mu kawo muku wannan hanya mai sauki kuma mai matukar sauki akan samun followers ba tare da ka kashe ko naira 5 naka ba. A yanzu dai bara mu je kai tsaye domin tabbatar muku da wannan hanya. Da farko bayanin da zan nake so na muku shine ya danganta yanayin followers din da kake so ka samu, misali yanayin yaranka ko kuma yanayin ariyar ka ko kasar ka da sauransu. To yanzu misali idan mukaddara mutum yana Najeriya ne, ko da ba a Najeriya ba, idan misali kai yaran Hausa kake yi, to zaka duba su waye manya-manyan celebrities misali wanda suke tashi suke da followers kamar 1 million, 2 million, 3 million, wanda suke da miliyoyin followers. To su wa'annan da su za ka yi amfani wajen samun subscribers. Yanzu misali bara mu duba daga cikin ajabotas da muke da su, sai mu duba mu ga wanne ne dan yi posting ba jimawa domin yin amfani da wannan posting din nashi wurin samun subscribers. Sai ku dan yi hakuri muna dan duba domin fayyace muku yanda abubuwan za su kasance. Bari mu duba Aminu Saira. Bai wani sabon posting a yanzu ba, yanzu ku yi hakuri za mu je mu samu wani wanda ya posting babu jimawa domin yin amfani da wannan posting nashi domin samun followers. To alhamdulillah yanzu muna cikin account din Momi Gombe, ma'ana yar wasar Hausan nan wanda take dauke da followers 1.3 million kamar yadda kuke gani. To ita ma dai bata yi wani sabon posting ba, ana bukatan posting ne wanda irin bai wuce kamar minti 10 da yi ko kuma minti 20 ko minti 30, highest dai a ce 1 hour idan zaka yi wannan samun subscriber followers din. So amma yanzu duk da cewa wannan kusan awa 21 da aka yi wannan posting din, za mu yi amfani da shi domin nuna muku kasancewar wannan gwaji ne kawai, ba wai muna yin shi ne na musamman ba. Idan muka duba za ku ga ta samu likers wanda suka yi liking din wannan post din nata mutum 2000 da mutum 66. So wannan likers din da suka yi liking dinta anan za mu shiga. So kamar yadda kuke gani yanzu ya kawo mu kai tsaye zuwa ga adadin mutanen da suka yi liking dinta ga su nan. So misali sai ka zo nan, misali sai ka bi kowannen suka yi following din shi. Kana following haka, kana following kowanne kawai zaka bi jeri ne. Saboda kaga yanzu misali ita Bahaushiya ce kuma yar kasar Hausa ce, saboda haka yawanci mutanen da suke bibiyar ta su ma su kasance Hausawa ko kuma masu jin Hausa, so that idan suka yi following ɗinka zai zama suna fahimtar abin da kake dorawa a account ɗinka idan ka kasance mai amfani da yaren Hausa. Kamar yadda kuke gani dai, amma yanayin following din naka kar ya wuce kamar mutum 100 haka zuwa 150, ko ba dai a ce 200, saboda kar su dauka kamar aikin robot ne, saboda idan abin yayi yawa, idan misali ka gama yin following din wayannan mutanen, to bayan ka gama yin following din kamar mutum 100 ko 150 ko 200, kawai ba wani abu da ake bukata, kawai sai ka yi free, kawai ka kyale su, to sai ka koma cikin account ɗinka. So idan ka duba za ka ga yawa, to yanzu misali gashi muna cikin account din. Sannan misali idan ka zo wannan wajen za ka ga kila za a samu wanda za su dinga yi maka follow back. To duk wanda ya maka follow back wannan shine follow for follow, to sai kai unfollowing din shi. Kana yin following ɗinka kana yin unfollowing, ma'ana kana cire su daga cikin mutanen da kai following haka. So kana rarragewa, suna following ɗinka kuma kana yin unfollowing. So da haka dai zaka samu ka tara followers adadin yanda kake so. Duk wanda ya following ɗinka zaka yi unfollowing ɗin shi ka ciccire. Idan ka samu lokaci ma zaka shiga cikin account ɗinka ka duba yanayin adadin followers ɗinka, ka zo kai ta unfollowing
kai ta unfollowing din su kana cirewa saboda mene dama kana yin following din su ne domin su yi maka follow back. Idan suka yi maka follow back kaga kawai sai ka ci gaba da yin unfollowing din su, kana unfollowing din su adadin da yanda kake so. Daga nan insha Allah zaka samu kana tafiya har ka je wajen da maybe ake bukata. Zai zama nan gaba ba sai kai following kana yi maka follow back ba, kawai za a na ringa following din ka ne. Kaga yanzu misali gashi har mutum daya ya mun following ya biyo ni ma'ana, to idan na bude yanzu gashi kun ga mutum daya ya biyo ni a cikin wayancan mutanen da na yi following din su a baya ya mun follow back. So yanzu na gana ma kawai zan iya yin unfollow din shi kawai na cire shi a cikin wanda na yi following, dama na yi following din shi ne domin ya yi follow back. So alhamdulillah dai wannan ita ce hanya mai sauki kuma ingantacciya wajen samun followers adadin yanda kuke so ba tare da kun kashe ko naira 5 ɗinku ba wai don ku saya followers. Za ku tara followers adadin yadda kuke so. Kun ga yanzu ma wani mutum daya ya ƙara biyowa. So Allah alhamdulillah dai Allah ya taimaka ma gashi kuna ta gani yadda abubuwan suke tafiya. To haka za ka ana ta biyo ka ana follow back. So kai kuma kana yin following din mutane kana cire su, dama kai following din su ne domin su biyo ka su maka follow back kai kuma ka samu followers. Alhamdulillah dai wannan shine abin da bidiyon mu ne ya kumsa. Muna godiya da kasancewa tare da mu. Wanda bai mana subscribing ba kar ya manta ya mana, wanda kuma ya mana a ci gaba da bibiyar mu domin kuwa haka yana karfafa mana gwiwa wajen kawo muku ayyuka mabambanta. Muna godiya sai mun ƙara jami'a da ku a wani bidiyo na gaba insha Allah.